Barka da zuwa Rariya 24 TV. Labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan sanda sun kama wata mata wacce take kaiwa 'yan ta'adda alburusai tare da kayan abinci har ma da bindigogi a wata majiyar. Don haka 'yan uwa, kafin ji kan labarin mu, ina roƙonka idan wani ne farkon zai tafi wannan channel mai albarka daga danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa idan mun samu bidiyo za a sanar da kai. So kai tsaye mu je ku kalli bidiyon kamar yadda 'yan sanda suka kama ta. Ok, ki magana da Hausa. Fatima da wani. Shekaran ki nawa da haihuwa? 30. Ke wani yare ne? Babarbara. Ok. Mun kama ki ne da laifin da muke tuhuman ki da shi. Kina haɗa kai da 'yan fashi da makami masu garkuwa da mutane, satan shanu da kuma sarrafar da bindiga da alshashi. Watan kina transportin musu wayannan kayan miyagun kayan alshashi da bindiga zuwa wurare daban-daban. Kina ya bamu labarin abin da ya faru? Zan ba da labarin abin da ya faru ranka da daɗi. Sama'ila ya aike ni. Ok, ya aike ki daga ina ya aike ki? Daga nan Zamfara zuwa Gada. Daga Zamfara zuwa Gada. So nawa ya taɓa aikan ki? Na zo sau biyu. A kowane tafiya an ya aike ki nawa ake baki? Tafiya farko an bani 50,000. Tafiya na biyu fa? 30,000. Zuwa ina yake aikan ki, ina yake kai wannan alshashi din? Yana ansuwa da zuwa Gada, zuwa Dan Jibga, ga zuwa Ado Aliyu, shugaban 'yan ta'adda. Bayan alshashin da muka kama ki da shi lokacin da za kika ɗauko su daga can dajin da bagi a Sokoto, kika shigo da sunan jihar Zamfara, za ki kai Dan Jibga, alshashi kwara guda nawa ne? Kwara 1000 ba kwara 9. 1000 ba kwara 9. To ina kika sa su da za ki taho da su? An baka ni su ga jikunoni, na shigo sai na rungumo su a gaba. To kina da wani bayani da za ki iya yi game da wannan kama ki da muka yi, ko wani shawara da za ki bayar? Yana da wani bayani, kuma yana da wani goyon baya ga gudunmuwa ta gare mu. Gargaɗi, ina gargaɗi gare mu mata da aikin da na sani baya take. Wannan aiki na riga na ini da na sani baya take. Ina gargaɗi gare mu mata, ba sana'a ba ce ta kwarai. Muna ɗauka muna kai musu, suna hana musulmi 'yan uwanmu zama lafiya. Ana kakkashe su, wasu ana ji masu, wasu da iyalai, wani mata biyu, wani uku, wani 4, ba ka san iyakar iyali ba. Kuma mu asada niyyar kai musu mukamanta, suna zuwa suna kashe jama'a. To kina da miji yanzu? Ina da miji. Yaranki nawa? 8. Kin kai shekara nawa kina wannan kasuwanci, kuma wane ne ya saki a ciki? To Sama'ila ne ya sani a ciki, na yi zuwa biyu. Wanga ne an ka kama ni da na dawo. Waye Sama'ila, me dangantakan ku da shi? Dangantaka ta da shi, ƙauna ta yake aure. Shi mijinki sana'a me yake yi? Ni mijina sana'a da yake yi, in kakati yana sayan tafasa yana zuwa Illela da Goruba. A ina kuke da zama? Ina nan ni a yamma ga fure-fure Bungudu. Bungudu? Eh. Ok. To ya aure ni na kai na haihuwa.